Comedy. Happy birthday to you. Happy birthday. So, na ji an ce Obama na san ki ko yana neman numban ki ko dan wata ya kira ki da so da alwarin ki dauka. I don't know what I'm going to invest. To I want the number. Jiya na ta gidan ku sai na ka zo sai na ke gadin kofar gidan ku. Da tambayi mai gani sai ta yi fita da ke da rikini haji. I'm a telling your beauty is killing me. Saboda koyo da yaji. I'm loving the way that you do your things from the shadows. I'm just loving the way that you in the TV from the shadows. See, I'm just loving the way you know. I'm just loving the way you know. I'm in love with your smiling face. Your smiling face. Your smiling face. wannan lack of the push gun mun suka ba da award din nan wannan na holiday conference wannan that holy grand festival sune suka ba da wannan award din baka jiyo shi nan ba ma sa gaji wannan kuma the couple party su suka ba mu wannan award. To yanzu kuma a gaban ku kuna kallon wanda muke tare da Turaki's collection. Na san da yawa sun san wasu suna ji yana post yana mai to shi ma ya mana alƙawarin award din Allah ya da 3 days of sallah kuma anan 3 days of sallah insha Allah. To yanzu abin da zamu magana akai dan Allah da Annabi saboda ba lokaci sosai, wasu sun je sun yi bacci a gida, wasu sun yi trekking yawa, wasu sun zo a ƙasa kamar yan tudun wadancan yawa tudun wada. Next. Kuna ganin me ake yi? Ba ma gani. Saboda dangaji ne na sa kamera. Ana ji da kyau ne, yasa na sa kamera. Ina son. Wa alaikum assalam. Sai an guntuwa da wani kike. Gwari ne. Ni gaskiya haifar wadace. Ba mu san ki a tudu na gane. Kusa da gidan ku take. Sai an guntuwa ce. Ai guntuwa. Ga kana? Allah attention. Wa alaikum assalam. Ƙarya kike kewa ba mu san kewa. Sai ta kusa da ita. Ke ba? Mike? Ai ba gida su wannan take. Wallahi ba ki sama. Ko miki mugun duka.